Assalamu alaikum. Ka taɓa tunanin cewa ana iya gano password ɗinka cikin daƙiƙu kaɗan? 99% na mutanen da na tambaya ba san cewa password nasu yana da matuƙar rauni ba. Da yawan mutanenmu idan za su sa password sai su sa weak password. Misali sai ka ga mutum zai sa password sai ya zo ya sa 123456 ko kuma ka ga mutum ya sa misali Muhammad 123 ko kuma makamancin haka dai. Wanda daga ka gano password nashi guda ɗaya duka sauran ma za ka iya ganowa. Za ka iya gano a hannun account ɗinsa ya buɗe First Bank, za ka iya breaking na wannan, yana da OP, yana da sauran bankuna da sauransu da kuma social media handle nashi duka za ka iya ganowa. A bidiyo na gaba zan yi ƙoƙari na nuna mana alamomi da za ka gane cewa password da kasa password ne mai rauni da kuma yadda za ka yi ka ƙirƙiri password mai matuƙar ƙarfi. Saboda haka a share wannan bidiyon sannan a jira bidiyo na gaba wanda zan yi bayani dalla-dalla insha Allah ta'ala. Kada a manta da sharing da liking. Assalamu alaikum.